Jama'a da Allah in kuna ma Allah ku tsaya ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Don Allah duk wanda ya ga bidiyon ne ya tura mu wanda bai gani ba. Ɗan uwa musulmai ga masu siyan Maltina ku tsaya ku ga abin da aka gani a cikin gwangwanin Maltina, daga siyan shi abin da ya buɗe ya gani. Tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Allah ka duba Maltina, cikin gwangwanin Maltina ga wani abu a ciki. Wannan menene haka? Kai? Wani abu wani katon abu. Wani abu gashi a ciki? Da kire mi ne. Wani sabon Wannan zamu yana sha kenan. kai wani abu kamar nama. Kamar nama ne ma fa. Billahi lazi gashi kamar nama. Kamar fatar wani abu ne ma. Kamar fatar wani abu gashi. Wallahi sallahi. Kuma sabuwa yanzu da aka siya. Ga ta da sanyin ta. Ko mun TV ban yi da saya ba. Sai lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan ne. Wallahi to kana ga yake fita ma abu. Mun sha kasa muga. Fatar wani abu. Ah, alquran dogo mun game a ciki. Ba mu wani tsinke muga. Ban leda can. A baga ta amma. Yadda ya kala ba. Dogo wai yare na sha. Wallahi ba mu wani leda, ba mu leda can. Bai tsago bai. Wallahi gashi. Hannunka ba. Ciro shi da wannan, tsaya. Da ya fasa abun nan. Da ta yana da su. Abin yawan mamaki. Fata ce. Nama. Allah ka. To su wannan ba sa duba wani ko kuma ya? Cikin Maltina? Duba. Alhaji ya. Wallahi fatar wani abu ne. Yasa ba na sha ka ba mu da ko. Ya Allah ka duba. Ni ba wannan abun ba mun. Ah? Wannan meto. Mutum ya si. Wallahi wata fata gata. Ka duba. Wallahi tallahi a cikin Maltina ba ƙarya ba shari ba ta. Sabuwa dalla sanyinta. To Allah